أمه. قوت الربيع الثاني يكون ربيع الآخر هجرر مزو الله صلى الله عليه وسلم تنا لشيكارة دوبو لقريبو لتلاتم لدايا ما لنزئي كاراتو يادا تشيه وطن باتورين على 31 March 2010 كنا كاراتو دا ما لن يدعو كوكو ما لنزئي منا دنغني لزناني يساكوا يكو قري يجوانا بياني الله كارفا من أسيري الله كارفا فاو ما لن بيوانسا da kuma kwance harshen malam malai mana bayani ayoyin Qur'ani da hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan haka idan malam ya shirya sai mu ci to malam tafi da mu cikin ikon Allah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته منا قولي وألا تعالى وانجي ساكي قدر سادوم أولا فرفاج يامي البركة أكم برنامج ننور الإسلام حسك مصلنشي wanda muke fatan rayuwarmu duka baki daya ta yi haske a nan duniya ta kuma yi mana haske a cikin kabari ta yi mana haske a ranar tashin alkiyama ta yi mana haske ta nuna mana hanyar sallake tsirati mu shiga gidan haske da dace da gidan haske wanda ita ce gidan aljanna ubangijin Allah ya tabbatar mana da haka babu shakka karatun da za mu yi zai doke mu sauran sati biyu wannan karatu kuma ina jin mun yi somin tabi game da ita a sati biyu da ya wuce ko sati daya akan sautul haqq ranar juma'a kenan sai mafi yawan mutane suka ga cewa yana bukatan a jaddada wannan karatu saboda shine abinda ya zama ruwan dare game gari wangalamari kuma shine bala'i na zina wanda an wayi gari zina yau ba babba ba yaro ba namiji ba na mace kowa na zina sai dai wanda Allah ya kiyaye kawai shi yasa zina shi wannan cuta ne ga dangin mutum gaba daya sa'an nan kuma banna ne akan tsarin da Allah ya tsaranta a duniya idan muka duba zamu ga musulunci gaba daya ya kwadaici yayi marmarin girmama dan adam da kulawa da abinda zai jara dan adam wanda idan dan adam ya jaru ya zama mutumin kirki ya zama mai takawa ya zama mai kankan da kai gaban Allah jalla wa ala dan adam sai ya zamo cikin halittan Allah duk gaba daya number 1 ba wani halitta mai daraja kamar dan adam amma idan dan adam ya lalace ya siyace ya zamo wani mutumin banza ba ga imani ba ba ga tsoron Allah ba ba ga bin dokokin Allah ba
ba ga bin tsarin da Allah ya tsaranta duniya ba dan Adam kuma sai ya zamo mafi kaskancin halittan duniya duk gaba dai da Allah ya har dabba ma sai ya fi dan Adam gaba dai daraja da albarka kuma wannan ya tabbata ne idan muka koma a cikin alqur'ani mai girma musamman ma in muka je cikin suratul araf inda Allah jalla wa ala ke cewa ولقد ذرأنا لجهنم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون kaga nan ga Allah na gaya mana yana nuna mana tsarin da shi Allah yayi idan mutum ya zamo jarare a cikin halittan Allah gaba daya yana cikin number 1 amma idan mutum ya zamo lalatacce a cikin halittan da Allah jalla wa ala yayi duk gaba daya sai dan Adam ya komo kuma las sai Allah ya gaya mana a cikin wannan aya na alqur'ani mu so Allah mun halitta ma wutan jahannama dewa daga cikin aljannai da mutane wayannan halittun suna da zukata amma ba su fahimta da wannan zukata suna da idanuwa amma ba sa gani da wayannan idanuwa ma'ana ba sa ganin gaskiya balle su yi aiki da shi suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya balle su yi aiki da shi sai Allah ya ce ulaika kal an'am duk mutumin da ke rayuwa dan Adam a duniya ba ga takawa ba ba ga imani ba ba ga addinin Allah ba sai ya zamo kamar dabba ragun da ke gidanka kana bashi ganye da kausa-kausa da bawon bodiye da rogo yana ci in ji Allah wai kai kamar ragun ne sai Allah ma ya ci gaba da cewa balhum adal ragun da ke gidanka ma gaba dai in ji Allah wai ragun ya fi ka daraja da albarka a wurin Allah saboda shi wannan rago da ke gidanka kake bashi kausa-kausa ya ci ya girma ya yi mai tare da cewa zaka ci amfanin shi a wurin yankansa duk da haka shi ma yana yi ma Allah tasbihi yana yi ma Allah sujjada jalla subhanahu wa ta'ala daga lalacewar mutum daga matsayin shi ma dabbobi gaba ɗaya sun fi shi kada ka zaci dabba ma wani dabba ne kan wani dabba a'a hatta ɓeren da ke dakinka yana kewayo yana cutar da kai a daki in ji Allah wai gwamma ɓeren da matsayi da daraja da albarka wurin Allah fiya ga kai dan Adam shi yasa idan ka koma wani wuri a cikin alqur'ani mai girma Allah na cewa wa ma khalaqallahu min shay يتفيأ ظلاله أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات أولم يروا إلى ما خلق أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون جاء الله وأجا من سيادنا wai dukkan abinda Allah ya halitta gaba daya wanda ka sani da wanda baka sani ba min shay'in Allah ya fada hatta gidan da kai kake kwana wanda ka kwashi kasa ne da siminti da karfe aka hada aka yi wannan gidan sai ka wayi gari babu imani babu takawa babu kulawa da haddi babu kulawa da dokokin da Allah ya tsaranta duniya da shi
gidan nan da kake kwana don kanshi in ji Allah wai a gaya ma kudin ka ka fice ka gina wannan gidan amma gidan yafi ka albarka a wurin Allah saboda gidan yana kankar da kai zuwa ga Allah jalla wa ala yatafayyu zilaluhu an al-yamin wa ash-shama'il zaka ga wannan gida na kama da ka gina da ma duk wani abin da ka sani daga cikin duwar wasu da tuddai duk gaba daya zaka ga in lokaci ya kai wani lokaci sai kaga inuwa yana fitowa yana bubbugowa hagu dama idan kaga wannan inuwa na faruwa ga dukkan wani halittar Allah jalla wa ala to ka tabbatar wannan halittar yana yi ma Allah sujada yana yi ma Allah tasbihi yana kankar da kai gaban Allah jalla subhanahu wa ta'ala kamar yanda Allah ya fada a cikin wata sura tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihim wa inni shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura kaga duk abinda ka sani a duniya da wanda baka sani ba tana yi ma Allah tasbihi kaga wannan lamari saboda mu gaya maka wannan mu gaya maka cewa wannan alloba da bala'i na zina bai dacewa da imani a lokaci daya idan aka ce wani mazinaci ne wani bai da imani domin lokacin da zaka yi zina sai a bambanta tsakaninka da imaninka daga nan in ka bi ka tafi ka je kiyama ba tare da imani ba da musulunci ke bukatan mutum ya zama jarare musamman game da abinda ya kumshi wasu larurai daidai guda biyar wayan ga larurai daidai guda biyar sune addininka kulawa da addininka wanda cikin kulawa da addininka har in ya kai ma kai rashin ranka zaka je kiyama da wannan hali inje Allah inje manzon Allah wai a gaya maka in kai mutuwa ma cikin wannan hanya zaka yi mutuwan shahada ka je kiyama ka shiga aljanna bangaren addininka sa'annan bangaren ranka koda wani zai maka ta'addanci game da ranka kai ma ba a son kai ta'addanci game da ran wani lokacin da za a yi maka ta'addanci game da ranka sai ka zo kana faman kiyaye ranka don ka depend ranka sai ma ka mutu a cikin wannan lamari saboda wannan darura ne daga cikin larurori na rayuwa sai ka mutu kan wannan hanya in ji manzon Allah wai a gaya ma in ka je gaban Allah da wannan tafiya ka samu mutuwan shahada zaka je ka shiga aljanna ka ringa hutawa sa'annan larura na uku shine dukiya da Allah ya baka a cikin rayuwa dukiya ba a son kai ta'addanci a cikin dukiyar wani sa'annan ba a son wani kuma yayi ta'addanci a cikin dukiyanka daga lokacin da wani zai yi ta'addanci a cikin dukiyanka sai kai kokarin defending dukiyanka har ma ya zama maka mutuwa da komawa ga Allah in ji manzon Allah wai a gaya ma kai mutuwan shahada zaka je aljanna ka huta abu na hudu shine mutuncinka ba a son kai ta'addanci a cikin mutuncin wani kada ka shiga cikin mutuncin uwar wani kada ka shiga cikin mutuncin yar wani kada ka shiga cikin mutuncin matan wani kada ka shiga cikin mutuncin kanwan wani kada ka shiga cikin mutuncin dangin wani gaba ɗaya mata musulunci wai kada ka yi ta'addanci a cikin mutuncin wasu matan kuma kada ka bari a yi ta'addanci a cikin naka mutuncin saboda lokacin da za a yi ta'addanci cikin naka mutuncin sai ka yi kokari ka kwace mutuncinka ya zama maka sababiyan mutuwa in ji manzon Allah wai a gaya ma man kutila duna irdihi fa huwa shahid in ka mutu kan wanga hanya za ka samu shahada ka je aljanna ka zauna ka kwanta ka huta darura na biyar shine hankali kada ka yi ta'addanci a cikin hankalin wani kada kuma ka yadda a yi ta'addanci a cikin naka hankalin bawan Allah shi yasa kaga wayan galarurai guda biyar
wanda malama suka jeranta mana idan mutun ya kalli ba don Allah ya ajiye dokoki kawan kan wannan darurai guda biyar ba wallahi da manyan fitina da bala'i zai mamaye duniya gaba daya kuma da banna mai fadin gaske zai mamaye duniya amma idan muka kalli wayan galarurori guda biyar za mu ga cewa kiyaye mutuncin mutum kiyaye martaban mutum kiyaye cikin mutum da wajen mutum shine darura na biyu mai muhimmanci bayan darura na addinin musulunci gaba daya misali don ka gane zaka ga mutum ya wayi gari ya fita da ransa ya fita yana kai kawo yana fama da ransa yana gajiya kuma ga dukiya kuma yana bannatarwa yana bayarwa dukiyarsa ce sannan ga kwakwalwansa yana jibintar da wannan kwakwalwa wayan ga abubuwa duk gaba dai zaka ga mutum na hore su ne ta bangaren inda zai ga cewa mutuncin shi ta tabbata daidai yanda Allah ke so ta haka mutuncin mutum sai raicin mutum al'auran mutum shiga zarafin mutum wanda ya kai wani malami yana cewa asunu irdi bi mali la ubaddiduhu la barakallahu ba'da al-irdi fil mali yace ni ina kiyaye ainihin mutunci na ba zan taba yadda in yayyage mutunci na iyar ba kuma dukiyar da ba zai iya kiyaye mutunci na ba wannan dukiyar ma kada Allah ya yi albarka a cikin wannan dukiya ma'ana in kana da dukiya dukiyar baya iya kiyaye mutuncinka wai wannan dukiya ma bai da albarka shi yasa idan muka dubi ainihin zina ba shine Allah ya ce kar ayi ba Allah wai kada a kusanci zina balle ma ayi saboda mutuncinka kenan darajarka bawon Allah saboda wannan mutunci kada ya zube kada ya rushe sai Allah ya haramta zina abinda ya bayyana da wanda ma ya buya a cikin zina duk gaba daya kuma sai Allah ya faro da hanyar da zaka bi kai zina sai Allah ya kulle wannan kofa aka sa bariya tsakaninka da wannan kofa saboda kada ya kai ka zuwa ga yin zina kofofin zina na dewa zaka ga yariya na mace ta bar kafan ta fili ta pinti kafan yayi kyau kaman tana gaya maka ga wata masiyaciya nan ina masiyaci yazo mu je mu yi tsiya ga kataranta ta bari yana kwance ta shafa mai dangin mai daban-daban tana gaya ma duniya ga mazinaciya nan ina mazinaci yazo a je a yi zina kaga ba ta yi magana ba amma da ka gane ta ka san ga maganar da take gaya ma gata ta sa sketi ya tanke ta kana ganin suran farajin ta duk gaba daya tana gaya ma ga wannan mutuncin da ake boyewa da ban so in boye mutuncin na fito ma da shi fili ka ga yanda sifan wannan mutuncin yake ka zo masiyaci ga wata masiyaciya wai ku je ku yi tsiya gashi ta tanke balaji duwawu ya fito zuga-zuga in ka bullo ta baya tana yauki da wannan duwawu tana gaya ma ga wata mazinaciya nan mazinaci zo mu je mu yi zina in ka daga kai daga sama ga riganta ta bare bayan gaba daya tana gaya ma kalli wannan baya mana ka gani ai baya ne mai ban sha'awa ya cancanci aje a yi zina wanda ke zuwa ta gaba ma
gashi yaga ta fara wannan riga ta fara tun daga wuyanta har zuwa nononta balma nonon ta kasa shi kashi hudu kashi uku duk gaba da yana bayyane wata kila ma bakin nonon kurun ne baka gani tana gaya ma ga masiyaciya nan masiyaci ka zo mu je mu yi tsiya tana magana amma dai bata bude bakinta ba idan ka kalli kanta babu dan kwali babu mayafi ga jaran kai design irin na zamani a kanta kuma ga huskanta ta fintin shi yana kalkali yana walkiya watakila mummuna ma ce mai babban goshi da babban baki amma shedan sai ya zayyana maka ita ya kawata maka ita kana ganin ta kyakkyawiya ce amma mummuna ce ga bakinta ta yi fintin bakin wata ma nata fari ne wata ma nata baki ne wata ma nata ja ne tana cewa ina kake mazinaci zo mu je mu yi zina wanga duka hanyoyi ne da ke kai mutane zuwa ga zina kaga namiji shi ma ya lalace in ka gane shi kuma za ka gane yana gaya ma duniya wai ni shakiyi ne ina shakiyan matan su zo gani nan in ka dubi kan shi gashi ya yi rasta sabar shakiyancinsa ya ma sa abin kunni ya kuma kawo sabulu ya kawo huskansa duk gaba daya wai shi ya fi karfin Allah ya yi shi bakin mutum shi yana son ya zamo balarabe ne ko bature idan ka kalli rigan da ya sa za ka ga ya sa oversize babban riga sosai yana tafiya rigan na mai yoyo wandon ma da za ka sa sai ka ga ya sa wani wando wanda wandon ya fi shi girma wandon ma bai bayin shi akan kogonsa sai ya jawo wandon har kusan wurin maransa za ka ga shefin azzakarin shi duk gaba ɗaya yana bayyane yana gaya masa shakiyan matan ku zo ga wani shakiyi nan yana nufin aizina kuma in ya juya za ka ga ta bayansa ga duwaiwansa duk gaba ɗaya sun bayyana kuma wani lokaci za ka ga irin wanga mazajen suna cikin gida wallahi babu alkhairi da yawa a cikin irin wannan gidajen matan aure yana dafuwa zai je ya zauna tsakaninsu yana ba su fira suna kyalkyalewa da dariya idan shi na bugawa ya kalli kataran wance ya kalli nonon wace ya kalli kirjin wace ya kalli duwawun wace wani lokaci ma ita ma ta buga bayan shi fa ta ce a shi kai shakiyi ne tun ba kai hankali ba ka shiga gidan shakiye wani lokaci ta fadi ta ringa kyalkyalewa da dariya har kaga mazani ya fita jikinta lokacin za ka ji subhanallah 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 ina ne kuma kina gwada mai cewa akwai chance ko da kina da miji ya iya zo ku yi zina saboda kina kyalkyale mai kina sake baki ki wangare baki fiye da ma yanda kike yi ma mijinki ita ma na mace ba ta da wurin zama da shakatawa sai inda maza suke zama in za su ci abincin she sun ba ta koka koda guda ita ma an sai mata wani tasha she sa musulunci bai ce zina bai da kyau ba bai ce zina haramun bane ho sai ya ce kada mu kusanci zina hanyar da za mu bi mu je mu yi zina in ji Allah wai kada mu kusanci wannan hanya saboda wannan lamari yana cike da hasari daban-daban wanda ya sa ka bude kundinka sosai ka fahimta bala'i game da wanda ya yi zina da hanyar da ke jan mutum zuwa ga yin zina da jan kunni da ke cike a kan wanda ya yi zina karshe ma mu kawo ma junanmu maganin abinda zai sayar da zina a cikin al'umman manzon Allah abinda zai sa mu ringa kyaman zina gaba daya da shedan ya zauna ya kalli duniya gaba daya
sai ya gano cewa ba abinda mutane ke fata suna kauna kwarai suna so kaman zina sai mutane suka wayi gari duniya ba su kulawa da karantarwa na musulunci sai ana ganin musulunci kaman kauyanci ne sai ana kallon abinda west ke yadarwa suna tallatarwa game da wani guba na alfasha shine zina akan wannan matsayi sai musulunci yayi kira ga dukkan dangin musulmi cewa musulmi yayi kokari yayi aure musulunci ya kai marmari zuwa ga dangin musulmi cewa yayi aure saboda aure shine lafiyayyen hanya da musulunci ya ba dangin mutum ya zub da sha'awar shi ya fi da sha'awar shi auren sa'annan wannan hanya shine hanya guda-guda wanda musulunci ya ba da dama a yadar da jikokin annabi Adamu alayhi salatu wassalam ta bangaren aure namiji da na mace nan musulunci ke bukata musulunci bai tsaya nan wurin ba sai da ya shuka wata itaciya na tsoron Allah ya shuka wata itaciya na tsoyayya ya shuka wata itaciya na kauna ya shuka wani itaciya na rahama da tausayi tsakanin ma'aura guda biyu ya shuka wani inuwa mai dadin gaske tsakanin ma'aura guda biyu ya shuka wani mutunci da daraja da izza tsakanin ma'aura guda biyu Allah ya yi wannan matsayi ne saboda wayannan jikoki na annabi Adamu alayhi salatu wassalam duk gaba ɗaya su ringa bin guragu na kwarai shine hanya na kwarai saboda su samu rayuwa mai kyau kamar yadda ka ga ainihin musulunci ya dora duk dangin musulmi a kan hanya na cewa kada yadda ya zub da sha'awarsa a wani hanyar banza sai hanyar aure haka kuma musuluncin guda-gudan ya hana dangin mutum duk gaba ɗaya zub da ainihin sha'awarsa da yadar da sha'awarsa ta ɓangaren haramun inda Allah bai so shi yasa idan muka koma a cikin alkur'ani mai girma a cikin suratul isra za mu ji Allah jalla wa ala na cewa wala taqrabu zina wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila kaga nan da Allah zai magana ya ce la taqrabu zina kada ku kusanci zina abinda zai kai ku ga yin zina kada ku kusanci wannan abu innahu kana fahishatan saboda zina alfasha ne wa sa'a sabila hanyar shi ma ya munana nan gane maluma suka ce zalika ablag min an yaqul wala taznu wannan ya kai matukan bayani da balaga da zalaka da hazaka wanda Allah yayi bayani anan yafi a ce kada ku yi zina saboda ma'anar maganar da Allah ke fadi ai la tadnu min azina kada ku kusanci zina ma balle ku aikata zina zina yana barin wani tambari a cikin zuciyar mutum don ma wannan tambari kada ka yi wasa cikin rayuwarka ka yi zina daga cikin tambarin da zina ke barma a cikin ƙwaƙwalwanka ka yi zina tun kana cikin ƙurciya za ka ga wasu gurabai da wasu curuta sun saura a cikin ƙwaƙwalwanka bayan ka tsufa gemunka ya yi hurhura gashin kanka ya yi hurhura kana tunawa da kake samari rana kaza lokaci kaza a unguwa kaza a gida kaza a daki kaza ka yi zina da wacce yana cikin ƙwaƙwalwanka rubuce bawan Allah kaman tambari
lokacin da kake tunawan ga kuma kaya aure wace kila ka hayyafa gadiya gaji koki amma wanga abin kunya yana kanka ba kamance ba matan da kai zina da ita lokacin ita ma tana da kurciya ta sufa ta wayi gari ta daddake duk gaba daya gashin ta duk gaba daya yayi fari ta yi furfura amma tana tunawa wani dan wani jikan wani ya taba zina da ni zamani kaza a lokaci kaza a unguwa kaza a daki kaza wani ma ba daki ba bayan gida wani ma kan park wani ma cikin kusfa a lokacin da take wanga tunani wata kila tana da diya tana da haji koki yana cikin kwakwalwanta ba ta mancewa kai ma baka mance ba ajiya mutuncinki da kika zubar ga kina ga ya dace kowa ya yi ma kanshi wazi game da wannan lamari na biyu ba ma furfura ba yana iya zo ya kai mutum ya gogobe fatan jikinka ya kumburo ya sake fashewa yawa yi gari ya daddage ya tuttuke ya yi layi layi kai ka zamo ma kamar ba mutum ba ka koma yaro kwakwalwanka ya koma irin na yara gangan jikinka ya koma irin na yara amma kana tune da cewa ka yi zina da wacce yar wacce jikan wacce wallahi zina bashi ne in ka ci an biya akwai abubuwa ɗaya guda goma sha biyar wayannan abubuwa goma sha biyar suna lalatar da rayuwar mutum in yana yin zina abu na farko mazinaci mutuncin mazinaci yana zube kasa ne mutuncin ka na zube kasa darajar ka na zube kasa ta haka idan mutum na tafiya mazinaci ne rigar mutunci gaba daya ba shi saye da shi ba ka da mutunci sa'annan alama na sarkaka ma ba shi tare da kai bayan dacen kana sarkakakke ka komo ka zamo wani dukununu haka din wani kazami bayan da kana mai kamun kai ka komo ka zamo lalatacce matsiyaci bayan dacen kana mai daraja ka komo ka zamo mara daraja mara mutunci kai bawa Allah sabida kana zina sai ka wayi gari ana kallonka da abin kunya ajiya ana kallonki da abin kunya amma baki sani ba abu na farko da zina ke gadarwa kenan ya zubda mutuncinka a kasa komin sarautanka komin iliminka komin kudinka mutuncinka na zube kasa kaman shara abu na biyu idan mutum na zina har ya zamo mazinaci ya sama kansa rigan hushi tsakanin mutane duk wanda ya gane ka yana nuna ka da hushi in ka shigo gida ba kowane wuri ake yadda ka shiga ba saboda kai mazinaci ne ba kowace mace ake yadda ta gaida kai ko ta hamsa gaisuwanka ba saboda kai mazinaci ne da mutum ya gane ka kofan gidansa yadda ka san ana zaton arawo haka kuma ake zaton ka bawa Allah ana tsoron ka ana hushi da kai in kana kofan wani gida yariya ta yi kara wani wuri sai a zo ana zaton ko ka taushe wata yariya ne
shesa mazinaci yana sa rigan wushi na husata tsakanin mutane, ka sai makanka abin ki tsakanin mutane. Abu na uku, zina yana rarraba hankalin mutum, ya saka ma kwakwalwanka da zuciyarka wani disease, wani dauda, ya kashe zuciyar, zuciyarka ya mace gaba daya, kana rayuwa amma kaman ba mutum ba. Abu na hudu, zina shi ke tsake sarin gida, ya girgiza dangi duk gaba daya, ba abinda ke yin wanga aiki shi zina. Sarin gida ya lalace, wannan ya nemi matan wannan, wannan ya nemi kanwan wannan, wannan ya nemi yayan wannan, wannan ya nemi matan wani, wannan ya nemi matan wani, ya zama kuma sababiyan rabe-raben aure tsakanin mazuwan wannan gida bayan tsarin gidan ya lalace. Kuma duk gidan da zaka ga wannan tsari ya lalace, to duk hikiman ku kuma ba ku iya ku yi ma yaran gidan tarbiya, bai yi. Ka musu duk tarbiyan da zaka yi, amma aikin da ake yi wannan gida shi sun yi kafin su mutu, su ma shi sun yi zina irin abin da gidan ake yi. Sa'annan zina da kake ganin nan, abu na biyar shine abin da ke batar da dangantaka, ya kore dangantaka. A wayi gari wanda ma ba gidan yake ba, a shigo da shi ba inda ake samun wannan shi ta hanyar zina. Baba na gida, watakila mutumin kuma shi ne, amma yana da yaran bako a gidan shi, yana da yaran ankara a gidan shi, yana da yaran takura da a gidan shi, amma shi mutumin kuma shi ne. Ya wayi gari an ba wayansu mutane gado da ba su cancanci gado ba, saboda zina. Annabi Muhammad ya ce, ayyuman mara'atin adkhalata ala qaumin man laysa minhum fa laysat min Allahi fi shay'in wa lan yadkhulaha Allahu jannata wa ayyuma rajulun jahada walada wa huwa yanzuru ilayhi ihtajaba Allahu minhu wa fadahahu ala ru'usil awwalin wal akhirin. Kowace namace, in ji manzon Allah, ta shigar da wani ɗa a cikin wani gida wanda ba ɗan gidan ba ne, ta shigar da shi, in ji manzon Allah, wai ba ruwan Allah da wannan matan, Allah ba ruwan shi da ke. Kuma in kiyama ya kai, ba ruwan Allah da ke duniya, in kiyama kuma ya kai, manzon Allah ya ce, walan yadkhulaha Allahu jannata, Allah ba zai shigar da ke gidan aljanna ba, ke shigar da yaro wani gida da ba gidansa ba, ba namiji kawai ba, kowani namiji, mana ba na mace kawai ba, kowani namiji da ka san wannan ɗanka ne, amma sai kai musun shi kuma ka san ɗanka ne, an yi maganar duniyan ga duka ba dai ka ce sam kai baka yadda ba, amma kuma ɗanka ne kuma ka sani, in ji manzon Allah, wai a gaya maka, Allah ya kulle kofan rahama tsakanin kai da Allah jalla wa'ala. Rahama bai fita daga wurin Allah zuwa gare ka nan duniya. Sa'annan ranar tashin alkiyama, Allah zai kunyatar da kai tsakanin mutanen farko da karshe duk gaba da ranar, Allah zai kunyatar da kai. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya je Isra'i wal Mi'raj, an gwada ma manzon Allah gida na wutan jahannama. Da manzon Allah ya shiga ya leka, sai ya ga wasu mata an dauki ainihin nonon su,
aka rataya su da wannan nono a cikin gidan wuta ana musu azaba. Nononta aka dauke aka rataya ta aka shanya ta a cikin wuta ana mata azaba. Manzo Allah ya ce Jibrilu dan Allah wasu mata ke gani ke gani. Mala'ika Jibrilu ya ce wayan ga mata da kake gani su ne matan da ke shigar da ƴaƴa wani gidan da ba gidan wannan ƴaƴan ba. Ki shigar da wani yaro wani gida da ba gidansa bane, ba ubansa bane, to ranan tashin alkiyama azaban da za a yi miki kenan, irin dangin azaban da za ki sha kenan a cikin wutan jahannama. Manzo Allah sai ya dubi wani gefe shi ya ga kuma wasu matan da wasu mazan ga wani nama mai soka ta dama ga wani nama mai wari rubabben nama ta bangaren agu. Amma sai wayannan mutanen ga wuta na jahannama suna sha ana musu azaba ana musu bulala ana musu duka ga nama mai kyau mai taushi ba su iya cin wannan nama. Nama rubabbe mai doyi mai wari shi ne naman da suke dauka suna ci. Manzo Allah sai ya tambaya dan Allah su wani mutane ke gane ga nama mai kyau ba su iya ci ga azaba ta yi kanta ga rubabben nama. Kai rubabben nama ko soka ɗaya za a zo da shi duniya ya bullo duniya duniya duk gaba ɗaya sai ya yi wari. Wannan rubabben naman kuma suke ci ga wari ga doyi. Manzo Allah ya ce dan Allah Jibrilu suwa ke ka? Mala'ika Jibrilu ya ce wayannan da kake gani su ne mazinata da ake cewa su bar zina su daina zina a duniya suka ce ba sa bari. Azaban da ake musu kenan cikin wutan jahannama. Abu na shida ainihin zina alaka ne mai iyaka tsakanin namiji da namace, musulunci kuma ya hana wannan, kuma wannan aiki ne irin na dabbobi. Ragunka zai fita ya dawo gida zuwa marance, amma Allah kadai ya san adadin matan da ya samu kafin ya shigo. Daga lokacin da kai ma baka girmama aure ba sai dai zina, kaje kayi zina da wata ka boye kai wanka ka dawo gida, kai da ragon da ke gidanka nan ba bambanci, bal ragon ya fi ka don yana tasbihi. Zina da kake ganin nan shine abin da ke rikitar da gari ya lalatar da gari. Ya bari gari ya rikice bala'i ya mamaye mutane gaba daya. Kaga ana yawan sintan yara, ana yawan kashin yara, an fidda ciki nan, an fidda ciki can, an yar yaro kaza gota, an yar yaro kaza bola, ba abin da ke kawo shi sai dai zina. Shai sa bawon Allah wanga aiki na sa mutum ya wayi gari bai san baban shi ba bai san osa ba, ka zama sababiyan wani bala'i akan wani bawon Allah. Ya zo duniya bai san baba ba bai san ma ba, baba ya je ya yi zina ya kare, alamar zina ya bayyana ciki ya kumburo ya yi kato, da amma kuma ta je ta haifi yaron sai ta kai shi gindin gota ta aje ko ta yanshi bola, sai yaron nan ya zo duniya har ya yi rayuwa har ya gama rayuwa har ya koma ga Allah bai san uwarsa ba bai san uban shi ba. Kun je kiyama, kun je ku ba da jawabi bayan Allah. Kaga zina da kake ganin nan wallahi babban hasari ne da bala'i. Idan ka yi zina da namace abin kunya ya tabbata a kanta farko
abin kunya ya tabbata ga mijinta, abin kunya ya tabbata ma danta, abin kunya ya tabbata ma ubanta, abin kunya ya tabbata ma uwarta, abin kunya ya tabbata ma danginta. Ina za ka je da wannan lamari bawan Allah? Abin kunya ina za ka tai da shi? Ya za ka yi da shi? Bayan kai ma kayi abin kunya ga abin kunyan da ka sa wata, ga abin kunyan da ka sa kanka, watakila in kayi zina da na mace rana ɗaya, tun daga ranan ta zama kuma mazinaciya har ranan da za ta mutu, in ka je kiyama wani jawabi za ka bayar? Ka yi tattalin jawabi ko kuma ka tuba bawan Allah. Abu na tara, kaga zina idan ya mamaye al'umma alama ne daga cikin alamomin bata tsarin da Allah ya halitta duniya da shi. Kaga hasken rana bai fitowa yanda ya kamata, kaga shigewar rana bai yi yanda ya kamata, bayan Allah ya mai tsari. In kaga wannan na faruwa, zina kenan ya yi yawa, in ji manzon Allah. Mutum guda kawai na iya yin zina, Allah ya yi hushi ya tsake tsarin duniya lokaci daya. Akwai ranar da manzon Allah ya yi hutuwa bayan ya yi sallan kusufi, salatul khusuf wal kusuf. Manzon Allah da ya yi hutuba ya yi ma al'umman duniya bayani, ya ce wanda abin da ke faruwa yana yiwuwa ya faru ne ga zina da mutum guda kawai ya aikata, Allah ya yi hushi ya aiko wannan bala'i a duniya gaba daya. Wani zubin hutuban da manzon Allah ma ya yi, ya ce ya ummata Muhammadin, wallahi innahu la ahada aghyaru min Allah an yazni abduhu aw tazni amatu. Ya ummata Muhammadin, wallahi law ta'lamuna ma alam la dhahibtum qalilan wa la bakaytum kathiran. Thumma rafa yadayhi wa qala allahumma hal ballat. Ya kai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yace babu wani wanda ya kai Allah kishin kaman kin abinda zai faru na zina tsakanin bawansa da bawayensa. Allah na kin wannan baya so. Manzo Allah ya ce ya kai al'umma manzo Allah, na ransa da Allah, da wai kun san abinda ni manzo Allah na sani kuma ina gani, wallahi da dariyan da za ku yi ma kadan ne, amma kun yi kuka da yawa. Sai manzo Allah ya daga hannunsa ya ce Allah kai shida na isar da wannan sako, kuma manzon Allah ya isar da sako. Shi yasa zina da kake gani bawan Allah abu na goma, yana daga cikin sababbin gadar da curuta a cikin rayuwa. In kai zina ka ce baka bari diyanka na mace, ba kofin karfe ba, kofin karfin gidanka ka bara a sa ayar rosa, a kawo kuma siminti da dusi a zuba, ta fita ta je ta yi zina. Ka sare matanka, ka boye ta, ba mai ganinta, ba ma fitila gidanku balle kofa. Amma je waje kana zina, sai an zo an yi zina, an yi domin bashi ne. Annabi Muhammad yace ma zahara zina fi qaryatin illa azina Allah bi halakiha. Inda zina ya bayyana a cikin wata alqarya, zina ya zama ruwan dare game gari, to Allah sai ya bada izini a halaka da mazowan wannan alqarya duk gaba daya. Ana ramma kuka tuno mini wayannan ayoyin. Afa amina ahlul qura an yatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون لوكاشي دا تشيغيوا كاغا الله جل وعلا دي خليتا sai ya sanya zina abin kama har wurin wasu dabbobi ba su zina dabba wasu ba su zina tantabara da ka sani je kai gami da gami duniya duk gaba ɗaya ka je ka hada ka dawo tantabara baya zina tantabara na mace ko yayi wani namijin tantabara ya kosa in ba namijin da ita da shi ke da alaka suna haduwa suna kyankyasa ba to ba zai yi ba ba ta yadda ya kusance ta sannan shi namijin da ke tare da ita har in wani tantabara namiji in ya zo ma don neman ya kusanci wannan matarsa tantabara to wallahi sai ma rikici ya abkora abinda ya tabbasa sai ya kone wannan rana bal ma fitiran da Allah ya halitta ainihin tantabaru bai tunani aslan ma ba zai yi wannan tunani ba wani tantabara ya je ya kai hari ga wata tantabara a halittar da Allah ya musu da fitara ba su aikata wannan tantabara baya zina kai kato mai hankali kana zina katuwa ga ki da manyan duwawu kina wato yauki da shi a cikin gari ba kya tsoron Allah kina zina alhalin tantabara baya zina ko ma cikin sahihul bukhari ya tabbata cikin hadisin Amr ibn Maimun yace ra'aytu fil jahiliyyati qirdan zana bi qirdatin fashtama al khurud alayhima farajamuhuma hatta mata yace birrai na gane su da ido na a cikin jahiliya biri namiji da biri na mace sun yi zina sauran birran suka hadu suka hada su wuri daya suka ringa ba su kashi suna jifan su har suka yi musu rajamu suka kakkashe su duka baki daya saboda sun yi zina biri ya yi zina an mai rajamu to kai zinan da kai kaga ka ce ko an ce ba shari'ar musulunci gana amma dai ka yi zina kaga biri an jajjefe shi ya mutu shi fa da baya da hankali wanda ke cikin wayan da ranar tashin alkiyama Allah zai ce musu kunu turaba yawma yanzuru almar'u ma qaddama yada wa yaqulu alkafiru ya laytani kuntu turaba ranar tashin alkiyama yanzuru almar'u ma qaddamat yada mutum zai dubi abinda ya gabatar a rayuwarsa na duniya yana zina an ce bari ya kiya kina zina ajiya an ce bari kin kiya ga dabbobi ana mayar da su kasa inda suka fito ana komawa da su sai kaga mutum yayi guri a wannan ranan yace ya laitani kuntu turaba kai tona da ni ma na zamo kasa kaman wayannan dabbobi da yafi mini bai yiwuwa baka zama kasa sai an maka azaba shi ka sha wahala kullama naji da julodo in ku zaka tura innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badallahum juludan ghayra liyadhuqu al'adhab inna allaha kana azizan hakima kaga nan za mu tsaya saboda kada mu keta a cikin lokaci a inda muka tsaya a kai ne za mu tashi wancan sati a sabon sati in Allah ya so ya yadda mu ci gaba da bayani game da zina har mu kai lokacin da za mu kare shi yasa bayan Allah in kuddi ya ji gangan jiki ya tsira zina alloba ne zina bala'i ne zina mugun aiki ne kuma in kai zina an yi zina ko da mabangon gidanka ne shi yasa muna fata ubangijin Allah ya karbi tubanmu duk gaba daya amin
wayanda aikin su kenan ubangijin Allah ya sa su daina Allah ya sa mu yi dadin kai duniya da kiyama hada wal ilmu inda Allah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh